wannan ne na kuɗin ayatullahi tage me yasa kake haka kai magana mana a ce a kama shi a mai nau'ikan azaba kai me naka a ciki ko kana da bukatan hakan ne ina da bukata to ka ji abin da yake cewa Allah ina da shaida oga ina da shaida wallahi an dauki ai kamata yayi a ce an sayar da wani abu nashi ko ya kake gani ko jatima ta zan sayar oga za ta yi miliyan 5 ne kawai dai kai dai ka dauka da ka ji abin da yake faɗa a haɗa shi da ma'aikata ne ko yaya ina da abin cewa in babu 5 miliyon na kore ki daga aiki ka kore shi kora kuma ka yi haƙuri ka tafi a yau